Kar ku manta ku yi subscribe. Yawa ofisa abin da nake so duk mutumin da kuka kama da babur ba lamba kama shi ko uban waye don dai bai kawo wata takardar bashin ba zo ku ci gaba da aiki fara aiki yawa ku ci gaba da aiki ba alfarma. ina kai ƙara gayyata ta gidan to dai ka san ba maka dai ka ƙara gayyata ta ni sabga in dai ba maka ni ban ga amfanin zuwan ta ba ya Ofisa kama mishi wait je mu kwaci gayan ne ya rage mana dabba alfarma mace take fata fasallan wai ka san mutum wani alfarma ofisa ne ba da wannan abu Washington ba lamba da haka duk wannan namu ai kowa ne kawai wajen da gida wallahi alfarma ce take bata mana kasar da ofisa wannan ne namu da su ba mana wannan faro ka ce ba Allah bai wallahi wai mashin da ya zo ba nan ba irin da ka ja mun wannan ofisa kai ya ana da ka take ba ka sai ai ba haka ake ba muje ina ba shi na ofisa dan dai ka zo amma alfarma ce take ka ba shi ka sa ba shi muje gun ma yawa ofisa wannan shi ne babur Assalamu alaikum yan uwa. Da Allah mu daina shiga abin da ba ruwan mu. Shiga abin da ba ruwanka ne ya ja wa nan sun tafi prison yanzu zaman gidan kaso suke.